Dijon Productions. Karshe fa'idin adin a koyaushe da kun tafiya na yau doshi rigayi waɗanda sun kauce samu da isa wurin zara ɗinken duka kare na yoyoyo in kware in zarce ɗan koyo cuta ka kawar da yin wayo ka yi wani ni'imar da ba a zato don kimar saji da zara batun sanci yana da yar baba wanda da ake kira zara irin tsira da karawa wanda kake ta gaidawa mai sawa a yi ganewa Allah sarki ka sa halai da sahabbai kana lura dole kan na shige a aiki na in saya in gai da zabi na safariya na ummina sai da zara alamun ce mu rubuta har mu rarraira daga fadi maza shi kenan an kare ba batun sanci yana da yar baba wannan da ake kira zara sallama a gare ki tilaswa sallamar girma da kimawa da abul ambas da gausi ma a yi mun dandan halima ba wannan da ya zam da san zara kofa ta shiga silar gaske mai yi ce na nan take ga munan mun zo muna wake domin matsayin imamu ali a yi mana sai ya da zara daga fadi maza shi kenan an kare ba batun sanci yana da yar baba wannan da ake kira zara Allah ke ta gaida ta annabin sirki ziyartar ta sakin Allah bangonta a gidan duniya na zara lahira ma kaji sai zara ko da ranar kiyama mashal zaidu al'umma ma kowa ya kas da kayi ma kabin tinabi za ta wuce da kai ladabi gurin zara shi kenan an kare ba batun sanci yana da yar baba wannan da ake kira zara wai ya kike ne a bar sona ilimin aka san ilahi na shine masani abunna na du masoyin na na dace abadan da iman ya zara sannan sun a gani da san kowa mai yawan sadaka da ganawa mai bayarwa da sakewa mai kalan halin abin suna ita ce dai sai ya da zahara nana daga fadi maza shi kenan an kare ba batun sanci yana da yar baba wannan da ake kira zara kadanan kuma ba a gane ita sai uwar ɗaki ga umminta ga ummadiya ga banta ita ce dai sai ya da zahara nana ya zahara dai roƙo gunki yana na dan Allah na bar suna ki aminta da ni da aiki na koyaushe don ku zan zauna tafiya ma doka sai zara daga fadi maza shi kenan an kare ba batun sanci yana da yar baba wannan da ake kira zara kan na ce yau na ce gobe sitira gun wasu dafa gwambe dan Allah na ban zobe ku da yaushe zama abun lura ya tsara na godewa ilahi na da ya bayyana lafiya guna na rubutawa a bar suna yan baitotin da zan
Fadiya nan ne a gida gurin zora. Daga faɗi mazahar shi kenan an kare ba batun zance. Kairiya na da ƴar baba wannan da ake kira Zara. Safa Gombe na rubuta ma muka zo har mun kadera ma. Ibrahim na kubin zai ma na taya muka zo da yin hidima a gurin sayyada ya Zahra nana. Salawatullah alal arabi wa salamullah alaihi nabi. Saifullah sidi ne annabi. Kai daɗin tsira da ƙarawa gun wanda kake kira Nura Rasulullah.